son ki ni ina son ki masoyiya. Ga farko na labarin zan ba ku a tsarin. Ranar Asabar ina aiki, ma'ana ina wanki. Wankin mota nake yi, shigarin kuma gashi sauyi. Ogana na ta kyara ta ya zammanta. Sai ga wata nan cikin mota ta fito na taho na tarbe ta. Sai ta min kallo na kasaita, ta miko min makullinta. Ni ko sai na ringa kallanta, da kyau zobe a hannunta. Dan daɗi ma na muryarta, ta makarya algaita. Kafin yin ce na santa, ta shiga zuci ta kwanta. Bayan na wanke motarta, mai zumayinta, kuma ta ki zuwa ta dau motar. Kwana biyu ne ta nemanta, ogana na ta min tsawa, dan mene na karɓe ta. Ni ko hakuri nake bashi, kujira TV zuwa gata. Ana ka sai na ungota a cikin wata mota ta. Bayan ta kare sokawar shi, da na ce haba malamar sabata. Kin ban wankin kitin shekaran jiya, kin ki zuwa ki ɗauke ta. Ogana na ta hantara ta, na rasa yadda zan huta. Sai ta ce mini in yi hakuri, kwana biyu ni na dame ta. Nan take na fara yin saka, ya za a yi na dame ta. Sai ta ce na biyo ta dan Allah, gidan sama kan yi motar ta. Bayan mun karasa ta yi waya, ta kira kanwarta. Da zuwan kanwar da nan tata, na gaja ka a hannunta. Sai na tsaya da kallanta, ta miƙon wai na karbe ta. Na karba na bude ciki, kuɗi ne da zoben hannunta. Hannuna na kirma, na kasa fuskanta. Na juya na kalli yayarta, sai ta sunkwi da kanta. Na kasa tantancewa menene manufarta. Na shiga kogin tunani, ko ta kama ƙaunata. Mai sauraro ka ban amsa, menene ka fuskanta? Mix M Sarki ne.